Masoyinki na gaske ni in ba ke ba zan rayuwa ba ummi gimbiyar mace mai tarbiya ni ya cancanta ki zaɓa dubi ba shi ba gimbiyar mace mai cancanta ki zaɓa ɓoye ba shi ba. Ni a cikin kowa zan zaɓa wajen bari kowa ya cancanta na zaɓa ni mai tarbiya. Ni a cikin kowa zan zaɓa wajen bari kowa ya cancanta na zaɓa ni mai tarbiya. Nuna miki wurin, amma wannan wani bakon wani abu ne ya zo na daban wanda ban san da shi ba, kuma harka ce ta iskokai, kuma ke ma ya faru da ke ya faru da ni, kuma wanda ya mana maganar ya ce a dakatar da maganar sai da wurin, amma an ya ce a bar miki ke kin ce ke za ki zo ki ci gaba da abubuwa yanzu ma ba matsala ba ne, sai mu shirya in ba ki gamsu da bayanin da ya ba, in dai har kin yarda da cewa ni in ya ce in sayar miki, in ya ce tun da an baki shawara baki ji ba, in ya gaya min cewa tun da baki ji in sayar miki ba kuma ne zan sayar miki. Dan baiwa. Hajiya. Dan baiwa ka guje ni. Hajiya ba haka bane, ba gure ki ne ba. Kin san wanda ya hada mu da ki, ana kallahu ne ya hada ni. Haka ne. Ko ba haka ba. Kuma na ga ana kallahu mun taso da shi tun muna yara ne. To ni so ba na so a ce in yi wani abu wanda zan shiga tsakanin ke da shi. To kin ji dalilin da yasa. Amma ni ba na guje ki bane Hajiya. Sosai Hajiya. Ni kuma ka sani me jama'a ne. Haka ne, na san wannan Hajiya kina da jama'a. Kuma wannan aiki da kake yi dan baiwa shine hanyar cin abincinka. Haka ne Hajiya. Shi yasa nake so da kai da ana kalla ku zo mu zauna in shiga da ku lungu da sako wajen manyan mutane. Kuma ku samu. Haka ne Hajiya. Amma ni yanda na fuskanci ana kallahu. Shi in za a neme ka sai an zauna da shi an ba shi wani abu sannan ya dan gutsuro maka ya kira ka. To dan ba mutumin arziki bane, munafiki ne na karshe. Ka gani gidan alaji da na kai ka. To kai hankali in dai ana kalla ni sai yayi kutu-kutu ya shiga tsakaninka da alaji. To Hajiya ai naga abokina ne muka taso kuma ni ban taba ganin wata matsala ta tare da shi ba. Allah sarki. Hajiya. Yanzu anan fa kake ce min ana kalla shi ya ja layi tsakanina da kai. Hajiya. To bari in gaya maka ana kalla akwai wanda ya same ni da shi amma sai da ya zo ya raba tsakaninmu. Kai. To ba. Baka sani ba. Lallai. In dai ana kalla ne kai ma sai ya gundure ka ya ishe ka. To. Ka bi sannu a hankali. To Hajiya. Ni dai abin da nake so in gaya maka. Hajiya. Ba na so ka guje ni. Ka ci gaba da zuwa gidan nan. Ka zo mu ci arziki mu bar arziki inda yake. To shikenan. Ana kallahu ba ɗana ba ba ubana ba mijina bai isa ya raba ni da kai ba. To shikenan babu damuwa tunda kin ce haka insha Allah Hajiya zan yi kokarin haka. In Allah ya yarda. Ni dai na gaya maka. To ba damuwa in Allah ya yarda. Kuma na gode Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci kuma Allah ya bar zumunci. Yanzu yaushe zaka dawo ne? To Hajiya insha Allah zan dawo nan ba da jimawa ban Allah ya yarda. Zuwa an jima ina son ganin ka. An jima da Hajiya? Insha Allah. To shikenan akwai inda nake so mu je. To shikenan nagode Hajiya. To ba komai a gaida gida ko? Nagode sosai. Nagode ni ma. Nagode Allah ba zumunci. Amin nagode. Nagode. Recording and action.
Dan baiwa. Dan ke dade Hajiya Rukayya. Me yasa har yanzu ka sakin jikinka da wannan gidan? To Hajiya Rukayya kamar ya kenan. In an ce maka ga abinci sai ka ce ba za ka ci ba. To Hajiya Rukayya ba haka bane. Wani zaman ina zuwa gida na ci abinci. Hakan yana nufin cewa baka yarda da kanka ba sannan baka yarda da gidan nan ba. Ki daina faɗin wannan magana domin wannan zancen ba haka bane. Alhaji na ɗauke shi tamkar uba a wajena. Cire wannan tamkar ɗin. Ai ba tamkar bane ka ce ka ɗauki Alhaji mahaifi a cikin gidan nan. Wannan haka ne. In ka ce tamkar ai ba ma mahaifin naka bane kenan. To kin ga duk tashin yadda ta ƙare. Ko ba haka bane? To kin ga yadda ɗauki matsayin Alhaji a tattare da ni. To yanzu dai ya kamata in kawo maka abinci ka ci. Ba sai kin kawo mu abinci ba. Ko ruwa fa? Ai babu abin da ban ci ba. Wanda ya ci abinci ba zai shan ruwa ba? Okay to tunda ka ce min ba za ka ci ba, to shikenan bari in shiga ciki. Minti ɗaya. To ba ku. Yanzu nan zan. Ina jira ki ba da. Ina jira. Rukayya, lafiya? Haba Rukayya. Haba. Duk kin razana ni wallahi. To kai kuma ba wasa bane? To ai ba da haka ake wasa ba. Ko ka san dalilin yin hakan? Wallahi wallahi sai kin gane. Na yi hakan ne domin na gane irin shakuwar da take tsakanin ni da kai. Ba sai ta haka ake gane shakuwar da take tsakanin jiki tare da mutum. Baka san wani abu ba. Sai kin faɗi. Kana gane shakuwar mutum yana gane shakuwar da take tsakanin shi da wanda yake tare a yayin da ya shiga cikin wani damuwa. Haka ne, wanda yake kusa da kai in ka shiga damuwa zai shiga wani yanayi. To dalilin da yasa ne hakan kenan. To amma ba wannan hanyar ba ce, wannan hanyar da kika bi ta razanarwa ce. Wannan razanar da kai a cikinta na samu amsar da nake son na samu, amma a sannu za ka samu sakamako. Yau nawa ga wata? Ina tunanin kamar 3 ga watan 1. Yau 3 ga watan 1. Haka. In ba ka manta ba, na taɓa sanar da kai cewa kuɗi da dukiya ba su isa in saka maka da abin da kai mawa mahaifina ba. Wannan haka ne. Amma a yau zan saka maka da abin da baka taɓa tunani ba. Sannan wannan abin da zan faɗa zai yi matuƙar girgiza ka tare da razana. Amma ba kamar irin na gidanku dai zaki mun ba. Ai wannan na daban ne. To shikenan, ina sauraren ki. Rufe idonka. Rufe ido na fa kika ce. Sai ka rufe idonka hakan zai yi. Ki, Bara'atu ne ya kawo ki nan gurin? Me kake tunanin zai kawo nan mayaudari? Ita kuma ina take? Ya ta ƙarƙashin ƙafa. Bata ta mana. Daga ta! Rukayya, me haka? Rukayya, ki daga ta mana sai. To shikenan. Tunda ka ce in kyale ta ko. To na kyale ta amma wallahi kai ma za ka ga wallahi ya Rukayya.
lallai nesa ta zo kusa, domin Awwal Mustapha mai tama Metal Construction ya yi fice wurin kera manyan kofofi irin na zamani ga kyau ga rahusa. Ya kirkiro wasu sababbin salo irin na kofofi, yana amfani da karafuna masu nagarta wanda ba a iya balle su, a kuba na zamani wanda babu mai iya budewa sai da mukullin shi. Muna nan a Nasarawa kawo Alhaji Sani layin madaci. Ana iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka 08161784620. Awwal Mustapha mai tama Metal Construction, shahararren kamfanin sarrafa karafuna da ke gogayya da manyan kamfanoni na ƙasar waje.